wannan haka yake restaurant de la paix ta uga musa take garin bagai mun muku tanadin abinci kala daban-daban a katafaran wannan restaurant mun tanadar muku abinci irin na cikin gida da mana washe na mabutacin abinci tsabtatacce lahiyayye to ku zo a restaurant de la paix da take nan garin bagai mun tanadar muku abinci kala daban-daban a restaurant de la paix mun tanadar muku abinci irin su shinkafa da miya da nama shinkafa da wake indomie spaghetti spiga jika suna nan kala daban-daban da muhaka irin na cikin gida da mana waje irin su jiregal oriba exotic energy da dai sauransu restaurant de la paix a garin bakai tana nan ne cikin kasuwar zamani ta sarkin matasan arewa shagon farko yammacin masallaci ga mai neman ƙarin bayani sai ya kira uga musa saman 87 63 27. Mazan yi rabu da ke ba sunana Salisu amma ne sai jama'a sun sanya da dayar mu ne ke dafa abinci wannan wuri ne sai da yar inda muke da wannan ita tsiziyar muna tashi zuru yar da sai muna da shinkafa da waka muna sai da akwai shayi akwai wuri da akwai kwai akwai indomi wannan muke da rana ko muna da shinkafa da waki ko nan ma akwai shayi akwai biredi garin sanyi ga madara ga lemu wannan muke sai da ladar kuma akwai shinkafa da nama ana yawan cin shinkafa da miya da nama da rana kuma ana yawan cin wake an yi tambayar wake wake da shinkafa da dare kuma ana da yawan tambayar shinkafa da nama da indomie da kwai da biredi kullum wanda aka yawan fuskanta kamar dai mutum ya zo ya tarro layi irin haka to sai ta gaugacewa a sanya mashi yanda ya sun ne dai kawai da muke tunanin muke dan samu da jama'a wani yana hakuri ya tsaya har lokacin da layin shakau a samu shi wani shi kuma sai ta gaugacewa a samu shi sauri ke ta yaya madakin da muke dauka mu mai sauri dai mu ga kuma wanda himo tsuwa da sallame shi ta yi muna saurin mu yi masa musamawa wanda ya riga shi dan shi ma mu kawo layi gare shi musamu shi ta yi kiran da za mu yi masa hakurin da suke yi da mu su ci gaba da hakuri da mu eh kai ta kiran da muke yi da su ke nan hakurin da suke yi da mu su ci gaba da hakuri da mu kawai ko sun zo san taro layi yaya kuma suna dan bukata wani abu sanewa sai hakuri lokacin sun zo suna iya samu abin da suke nema dan dadi ne abinci na ce ya ba komai cikin tasa komi ba raga ba gaskiya abinci alhamdulillah kuma na ce yau saboda dan danin dadin da gare kullu ina zakkuwa ga guri ni da galmani ka zakkuwa in hayo moto na in zaka dan dai in ci abinci ne saboda abinci ne ya birga ni ni wurin shi kai ne kullum shi miki haka nan kuma Allah ya kama mai